ta labarin yau. Mishara'a John Okoro wanda shine karanta hukuncin ya ce kotun daukaka kara ta kuskure wajen tabbatar da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zabe ta yanke, inda ta ce Abba Kabir Yusuf bai samu mafi rinjayen kuri'u da aka kada a zaben da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekara ta 2023. A yayin yanke hukuncin, kotun koli ta yi fatali da hukuncin baya, ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. I love you so much. Kotun raba gardama ta wuntsila gawuna, ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake. Saban Hamisu gwarmainawa, mu sauka kotun raba gardama. Kotun raba gardama, mu kotun Najeriya ta wuntsila gawuna. Masu barawan agwagwa har darawa suke, yanzu barawan agwagwa fa mun kuka yake. Saura mu jinan zuwa ka dan yabu ta sallake. Dukan furtun sa zaka gane ƙarya yake, sun aka rami na sharka rahutawa suka yi. Kotun raba gardama ta wuntsila gawuna, ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake. Kotun raba gardama ta wuntsila gawuna, ashe wanda ya shuka shar karshe.